take zancan baba na ma yana zancan yaro na karkasa wasa yaro na karkasa wasa lokaci kudi ne kudi lokaci ne lokaci kudi ne kudi lokaci ne mama na take zancan baba na ma yana zancan yaro na karkasa wasa yaro na karkasa wasa lokaci kudi ne kudi lokaci ne lokaci kudi ne kudi lokaci tace ina shiga Lagos kallon sake mun bace in dage in nemi na kaina karin kallon wani nace ki cin gaba da addu'a za a tabbata sai na kaki ka san waje ki huta ki shakata shiga farko kawai sai addu'an ta ya tabbata Mr. Fofatu ko ina suna na ya daukanka sati na uku gidan da bidiyo ta hanyar fada hankali da kudi da zabu na kusa na shiga abubuwan arziki duk suka bar maka kurkusa ko da an girme ni amma haka nan in kurkusa in bar ruwa ina samu haka nan in cicusa ba su buɗe kofa ko da na kwankwasa hasa da ƴan baki suke ba su so in ci gaba ina gini suna rusa min ba su san ci gaba sai alƙawarin banza kuma ba za su ci gaba sai na fitar leburanci sannan za mu ci kaza mama na take zancan baba na ma yana zancan yaro na karkasa wasa yaro na karkasa wasa lokaci kudi ne kudi lokaci ne lokaci kudi ne kudi lokaci ne mama na take zancan baba na ma yana zancan yaro na karkasa wasa yaro na karkasa wasa lokaci kudi ne kudi lokaci ne lokaci kudi ne kudi lokaci yanzu labari ya juya duk ya bi ya rigide na ce ka kwantar da hankalin ta yanzu ka gani har kawayen take alfahari su ma sun gani sun kira sun ga aure yanzu ƴan mata su nake yi wa rawani ana biyan kudin show ana biyan kudin ficho ana biyan kudin gani lokaci na duba ne na amfani na kammala sai na canza takuna dan su ma zaman za su ci yanzu tsalle tsalle da waka ke sani yin gumi kudi sun cika yanzu za a fara ma cin gumi suna so su danne mu amma ba za su iya ba ubangiji ka taimaka ka taimaka ka taimaka ba su iya wa in babu ni ubangiji ke ramuni Fofatu ina zamani gashi nan a zahiri ilimi na na baɗini tunda na rike Allah kai in daka ba mi gadani ko kuma ya jada ni sense.